Wata yarinya ne za ku gani a gaba a cikin bidiyon nan, tana kuka, tana shauƙi, tana ita lalle a kai ta Madina, garin Annabi. Har kuka take yi wa mamanta, ita Madina za ta je, ita Madina za ta je. Cikin ikon Allah da ƙudiransa sai kasance an biya mata, ta samu zuwa har garin Manzon Allah. Za ku ga yadda take murna, tana ta nishaɗi, har ana ce mata mu ga dariyan Madina a cikin bidiyon, za ku gani. Nan na farko kun ganta nan kuka take. Ina za ki? Gurin wa za ki a Madinan to? Ki faɗa a biya miki afrin, ki daga murya ki faɗa a biya miki. A fasfo ɗin na tafiya Madina. A'a, za ta tafi Madina, mu ga dariyar Madina tu. Dariyar Madina, a'a. Tana ta tafi Madina, masha Allah, ga fasfo ɗinta sai tafiya. Sabon wata na ki tafi. Ya kai mu wannan ƙasa mai albarka, kun ga yadda ƙasan yake. Allah ya tabbatar da mu cikin masu rabon zuwa ziyara wannan ƙasa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gwada mana ranar da za a ce ga mu nan mu ma mun iso. Ya Rasulallah, ya Rasulallah.